Allah madaukakin sarki yace fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, to a wannan lokacin ne za a yi hisabi, a yi awon ayyuka, za a baiwa kowa littafin aikin da ya aikata ko domin a auna aiki ne a ga abin da yake ciki, shin aikin ƙwarai ya fi rinjaye ko kuma munana ayyukan da ya yi su suka fi rinjaye. Domin babu ɗaya daga cikin mufaci yana saba ma Allah, kuma akwai mala'iku waɗanda suna nan suna rikodin. To fa amma man utiya kitabuhu, wanda duk aka bai wa littafin shi bi yaminihi da hannun shi na dama, ya zamanta lokacin ba da littafi aka ce alaramma miƙa hannu ya miƙo, aka miƙa mishi da hannun dama. Dama kaga kane rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ujibuhu tayammun ko damantawa yana burge annabi sallallahu alaihi wasallam, yazan komai zai dama yake yi, ko agogo za ka sa hannun dama. An fahimta? Duk da aski za a yi, aka ce a fara aski gefen dama sannan a aski gefen hagu, haka aka yi ma annabi lokacin da aka yi hajjin bankwana, da aka yi mishi aski, mai aski ya aske gefen dama sai ya miƙa ma Talha, ya aske gefen hagu, sannan aka miƙa ma Ummu Sulaim. To kun ga gefen dama ake fara, ko yankan farce ake yi, yankan akai fa mu Hausawa mu ce akai fa, su kuma gwarawan Kano da sauran sai su ce farce. Yankan farce ai a gunce farcen koko. To da dama ake farawa, ko dama babban farce zuwa ga ƙarami, shi kuma hagu ƙarami zuwa ga babba, haka ake yi. Annabi ya karantar da mu komi, kana nabiyukum allamakum kulla shay'in hatta al-qira'a ko. Haka Yahudawa suka tambayi wani sahabi annabi sallallahu alaihi wasallam, ibn al-islam Salman al-Khair al-Farisi, yace ajal, yace na'am haka ne, ya karanta shemu har yanda muke shiga ban daki ya karanta shemu. To anan wanda duk aka baiwa littafin shi ta hannun dama, ko ya kulu sai ya rika cewa ha umqra'u kitabiya, sai ce ya ku jama'a ku zo ku karanta littafina, ku zo ku karanta littafina. Zai rika gayyatar mutane kamar wanda makaranta ne ya samu result mai kyau, ya duba ya ga A flat, sai kaga ya zo baki har ga kunne ko yana ta dariya, ya gamu da kai sai ya mika ma takarda ya ci wani dibe result na, zo karanta ka gani. Kaga shi gayyata yake, ina masu karatu su zo su karanta su ga yayi abin kirki ko. Yace ni zanantu anni mulaqin hisabiya, yace lalle ni na tabbatar da cewa zan haɗu da wannan hisabin nawa, saboda a duniya banda aiki sai sallah, azumi da sauran ayyuka na alkhairi, sannan ga yawan sadaka. Mun sanar cewa yawan sadaka yana kure kushe Allah ko? Sannan yawan sadaka yana sa albarka a rayuwa. Wanda dukkan ba zai maka addu'a ya ce Allah ya saka da alkhairi, to kaga wanda yana ƙara albarka ga rayuwa. To lokacin zai rika kiran mutane yana hudin inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Allah madaukakin sarki yace fa huwa fi ishatin radiya,
to shi wannan yana cikin rayuwa wadda take yardadda wannan yinin zai samu aljanna babu shakka, sai dai aljannonin su ma mataki-mataki ne ko? An fifita wata akan wata aljanna ta fi wata. Shi musulunci komi mataki-mataki ne, duk da imani wani ya fi wani ko? Manzanni ma wani ya fi wani. Allah maɗaukin sarki ke cewa tilkar rasul faddalna. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. So kaga Allah madaukakin sarki yace tilka rusul, yace wa'ancan manzanni faddala ba'dahum ala ba'd, mun fifita bangaren su akan bangare. Babu wani manzo ko annabi wanda ya kai daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu wanda ya kai daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Daga annabi Muhammad sai annabi Ibrahim. Daga annabi Ibrahim sai annabi Musa. Daga annabi Musa sai annabi Nuh. Sa'an annabi Isa alaihi salatu wassalam. Duk da yake akwai sabanin malamai, amma dai na farko da na biyu din nan da na uku su babu sabani. Annabi Muhammad, annabi Ibrahim da kuma annabi Musa. So kaga gashi yana ta kiran mutane a zo a karanta littafi ne saboda me, saboda yayi abin kirki ko? Sannan gashi cikin rayuwa wadda take yardadda, Allah ya yarda da abin da ya aikata, don haka an bashi sakamako ne da hannun dama. Fi jannatin aliya, a cikin aljanna wadda take madaukakiya. Qutufuha daniya, wadda 'ya'yan itacenta kusa-kusa suke, ba irin ta nan duniya ba ko? Wadda wasu 'ya'yan itace sai an ta ƙololuwa, in ma ka kubce ka faɗo, wanda nan tsara ta kare ko? Wani kuma ya karye, wani kuma ya samu wani rauni. To qutufuha daniya, 'ya'yan itacenta kusa-kusa suke. Kana kwance ƙarƙashin inuwan mangwaro, kana ganin mangwaron ƙoƙarin yake ya shiga bakin kama da kai ne. Duka babu wanda yake nesa, mangwaro zai matsa kai ne, ya mai da kai ne juice, ya zo ya kafa kai ne ga akwai yara waɗanda suke cikin aljanna, waɗanda wasu suka ce ɗiyan musulmi ne, waɗanda suka mutu ba su balaga ba. Wasu malamai suka ce a'a ba su bane. To waɗannan za su zo da wannan kofin su aza maka ga baki kana sha, wanda wallahi duk duniya babu abin da ya daɗin su. Duk wani daɗi da za ka ji duniya, a baka shekara 1000 na jin daɗi, bai kai kurbi guda na wayan ne ‘ya'yan itacen marmari na aljanna ba. Kulu washrabu hani'an,
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Allah madaukakin sarki yace kulu washrabu, yace idan sun shiga aljannar za a ce musu zo ku ci ku sha. Kulu ku ci washrabu sa'annan me ku sha komai kuka gani. Hani'an bima aslabtum fil ayyamil khaliya, saboda abinda kuka aikata a kwanaki waɗanda suka shuɗe na rayuwar duniya. Don haka ku ci abin da duk kuke son ku ci a cikin aljanna, ko bisa ga yalwa babu takurawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin itaciyar aljanna akwai shajaratul khuldi. Ita ce ‘yan aljanna za su yi ma rugogowa, don da ka ci da gare ta baka komai ta aljanna shi ke da kai ka tabbata. Yace da ƙwararren doki yana iya gudu cikin inuwar ta shekara 500 bai zagayo ta ba. A samu dan ƙwararren doki irin Argentina ɗin nan ko? Wanda ko ga sukuwa ba a sa su. To irin wannan dokin in an same shi an suka na shi cikin inuwarta ya zagayo yana shekara 500 bai zagayo ta ba. La haula wala quwwata illa billah. To kun ji ɓangaren cikin ashabul yamin waɗanda suka yi aiki na ƙwarai, musamman suna ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu cewa ita sadaka yace inna ha hijabu minan nari, hijabi ce daga wuta. Limanihi sabaha, ga wanda yayi ta don Allah, yabtagi biha wajhallahi azza wa jalla, ya zamanto yana neman yarda Allah ne kawai yayi ta, ba ya yi don a cewa ne ya bayar ba, a'a ya ba su ne, wani ma ɓoyewa yake yi ko? A wani hadisi ya ce, ma minkum babu ɗaya daga cikinku, illa sayukallimuhu rabbuhu, face sai Ubangijin shi ya yi mishi magana, gashi yana magana da Allah ba tare da tafinta ba. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, babu mai fassara a tsakaninsu. Fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama, ya diba daman shi ga babu abin da yake daman shi face ayyukan da ya gabatar. Wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama, ya duba hagun shi ga babu abinda yake gani face abinda ya gabatar. Wani zai ga manya-manyan dowar wasu na zunubai. Wa yanzuru bayna yadayhi, ya duba a gaban shi fala yara illa nar, bai ganin komai sai wuta. Ga wutar tana kugi, ga mala'iki biliyan 4 da miliyan 900 suna rike da ita, ta fisga sunan ta fisga sunan. Sannan ga ta tana kuka tana kai ƙara wurin Allah, tana ya rabbi akala ba'adi ba'adan, ya Allah bangare na nan na kuna bangare. Annabi yake tufattakun nara, ku kare kanku daga shiga wuta walau bi shaqqi tamratin, kuda tsagen dabino ne, ko tsagen dabino ne kai unhani da shi ka kare kanka daga shiga wuta. Don haka abincin da ake na Ramadana gidanka, samu wani talaka wanda bai da gata, bai da inda zai samu abin da zai ci, a sa mai abinci, a sa mai kwano ɗaya ana bashi yana ci, ko da ko na buɗe baki ne ko sahuro. In kana da hali kuma raba motocin shinkafa, kai gwargwadon halinka. Wani ma naira 100 gare ka ɗauka ba shi, wani naira 50 ne gare ka ɗauka ba shi.
wallahi za ka ga sakamako ranar tashin kiyama. Don haka fa amma man utiya kitabahu bi shimalihi su kuwa وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. Allah madaukakin sarki yace shi ko wanda aka baiwa littafin shi bishi malihi da hannun shi na hagu, a wani wuri aka ce min wara izharihi ko ta bayan shi aka mika mishi littafin, hannun hagu ne za a mirɗe a soka shi da cikin shi a fitar ta baya, sai a mika mishi littafin sai ya dawo da shi. La haula wala quwwata illa billah. Wa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, sai ce ya kai cuna ina ma a ce ba a bani littafi na ba. Ya kai cuna ina ma a ce har yanzu jira nake yi ba a bani littafi na ba. Sannan idan mutane suka zo suna tambaya wanda aka ba littafi ta hannun dama, ya zuwa ni ka ganawa kai ina naka, sai ce lam uta kitabiya ba a bani littafi na ba har yanzu. Ko a makaranta haka ake yi ko? Da haka za ka ji ya ce salatu 101 da samtu 02 da sadaqatul jariya 304, result ɗinsu ba a gama market ɗin shi ba. Sadaqatun jariyatun, ya ka ce sadaqatul jariya, sadaqatun jariyatun, sadaqa wadda take mai gudana, tana gudana bayan mutuwarka. Sai ce ya kai cuna ina ma a ce ba a bani littafi na ba, walam adri ma hisabi, a yanzu ban san menene hisabi na ba. Kuma alhali ya sani, da ganin littafin ga hannun hagu ya san wuta aka yi. Amma shi koyaushe wanda yake cikin hasara bai ɗebe tsammani, za ka ga yana ganin ƙila dai yadda ya ga annabi na kai da komo annabi ya cece shi daga cikin musulmi fa. Domin a wannan yana annabi zai rika kai da komo kamar yadda lauya ke yi a cikin kotu, yana ya Allah wannan sabon da ya aikata shi ne saboda rashin sani, ko kuma ya Allah ai rahamarka ta wuce kai mai azaba, sai Allah ya ce to na yafe mai. Annabi zai sa a yafe ma dubban miliyoyin mutane waɗanda sun cancanci shiga wuta tun ba a kai wuta ba, ya sa a yafe musu. A nan ne za ka san wane ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ya laita haka na tilqadiya, ya kai ce ina ma a ce rayuwar ta duniya ta kasance ta ce ƙarshe ba a tashin kiyama. A wata suran kuma zai ce ya laita ni kuntu turaba. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه، wallahi ni wanda mutum zai dibi abin da ya aikata a nan duniya, ya ga irin sabon da ya aikata. Yau gashi an ce a ƙasa guda akwai ƙasar da kullum sai an yi zina miliyan 20, akwai ƙasar da kullum sai an yi zina miliyan 10, akwai ƙasar da kullum sai an zubar da ciki 20,000, akwai ƙasar da kullum sai an zubar da ciki 30,000. Kuma dukkanin cikunan nan ana samun su ne ta hanya ta banza ko?
to don haka mutum zai dibi abin da ya aikata, musamman mu mutanen ƙarshe. Yana dubawa haka, ya duba ya ga abin da ya aikata, sai ya azaka hannu bisa kai, ya ce ya laita ne kun tutura ba, ya ce ya kai turna, ina ma a ce na zamo turɓa, ina ma a ce na zamo turɓaya, na zamo ƙasa, shi ke zai yanzu an huta da ni, saboda bala'in da ya gani cikin wannan yini. La haula wala quwwata illa billah. Ya ci gaba da nadama na abubuwan da ya aikata, wayanda a nan duniya ana mishi wa'azi amma bai ji ko? Wa'azi ake mishi bai ji, ana nuna mishi gyara kayanka, an kira sallah ana faɗa mai zo kai sallah, hayya ala sala hayya ala fala, an ce mai ka ciyar fi sabilillahi, an fi kume mara razaqnakum ko? An ce mai ka je ka yi azumi, an ce mai ka je ka yi kaza ayyuka na alkhairi a duniya amma bai aikata ba, yana nan tare da miyagun abokai, sannan ga shaidan shi kuma iyakan mugun aboki kenan. To yana nan tare da miyagun abokan da yake tare da su sun hana mishi aikata aiki na gari, don haka zai ci gaba da nadama a wannan yinin na kiyama. Ya ce ya laita haka na tilkadiya ma agana an nimaliya, yanzu gashi dukiyata biliyan kaza da na tara a duniya ba su amfana min komai ba, ba su wadatar da ni da komai ba, ba su hana mini shiga cikin tashin hankali ba, ba su hana mini shiga cikin bala'i ba, kuma a wajen neman su na ƙarar da rayuwata. Tun da asuba na yi sammako na yi kasuwa ban dawowa sai dare, a zo a zauna a yi lissafin kuɗi, in je wajen karɓan bashi, ina nan bani da aiki sai ƙoƙarin tara wannan dukiyar. Amma kuma yanzu ga shi wajen ƙoƙarin tara dukiyan na tara biliyan kaza, amma kuma ga shi ba su amfana mini komai ba. Halaka anni sultaniya, sa'an nan mulki na ya halaka gare ni, da can ni ke faɗi in ce na sa doka kaza, kuma dole kowa ya yi. Yan boshi iska in ce na sa doka akan abu kaza, ba a koma abu kaza, ko ba a yi. Ba wanda ya isa ya saba. To yau ga mulkin ya halaka, wanda nan ne nake cewa a fitar da biliyan kaza a yi kaza, a fitar da biliyan kaza a yi kaza, a fitar da biliyan kaza a yi kaza. To yau ga shi mulkin ya ƙare, ga ne yau ban da komai face hasara. Sai Allah maɗaukakin sarki ya kori mala'iku ya ce, ku zuhu fagulluhu. Ku zuhu fagulluhu, thumma al-jahima salluhu, thumma fi silsilatin dar'uha 70 dira'an faslukuhu, innahu kana la يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. Allah madaukakin sarki yace sai a ce wa mala'iku zabaniyawa, khuzuhu ku rike shi, fagulluhu ku sanya shi cikin ƙuƙumi, ku rike shi ku sanya shi cikin ƙuƙumi. A wannan lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ƙara mishi girma, domin wannan jikin naka bai isa ya kai damƙan mala'iki ba. Muna da hadisi a sahihu Muslim, hadisi na 2851. Imamu Tirmidhi ya zo da shi a littafin Sana'ar Jami', hadisi na 2579 da hadisi na 2577.
daga Abu Hurairah Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda cewa inna gilaza jildil kafir yawmul qiyama lalle kaurin fata kafiri a yinin kiyama kaurin fata ta yi isnani wa arba'una zira'an zira'i 42 ne kaurin fata kuro inna dirsahu lallai girman hauren shi misla uhudin kamar girman dutsen uhudu kaga hauren shi ma ya girman Sokoto kenan ko yace inna majlisa ahli jahannam kama baina makkah wal madina yace wurin zama ne dai shi kadai zai kai faɗin daga makka zuwa madina da haka inda zai yi zaune zai kai daga nan zuwa kano shi kaɗai ne an girmama shi ya yi girma domin ya ji daɗin ɗanɗanar azaba la haula wala quwwata illa billah an girmama shi ya kai irin wannan girman sai a ce mala'iku khuzuhu ku rike shi fagulluhu ku sa shi cikin kukumi summal jahima salluhu sa'annan cikin wutar jahim cikin ramen wuta ku jefa shi wannan ramen na wutar da za ka jefa abu yanzu da har duniya ta kare bai kai ƙarshe ne ba a jefa ka ciki yau to da duniya na tashi baka kai ƙarshe ne ba to su munafukai su ne can ƙasa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar su ne can ƙasan wuta don haka za a ce ku sa shi cikin ukumi sun mafi silsilatin sa'an nan cikin wata sarƙa zar'uha wadda ɗanɗan sarƙa ɗaya kun san sarƙa ɗiyan sarƙa ne ake ɗarma ɗaya akan ɗaya ko? ɗaya akan ɗaya sannu har ta yi tsawo to wannan sarƙa ɗanɗan sarƙa guda 70 zira'an tsawon zira'i 70 ne ɗa guda na sarƙa tsawon zira'i 70 ne a cikin muktasar na tafsirin imamul mufassirin abu ja'far al-tabari yace da zira'in mala'iki ba da zira'in na adam ba dibi girman zira'in mala'iki to ɗa guda duk yana tsawon zira'i 70 fasluquhu a sa shi cike a tsuke shi don me innahu kana la yu'minu billahi al-azim wannan yana cikin ashabu shimal saboda ya kasance bai yi imani da Allah mai girma ba a rayuwar shi ta duniya bai yi imani da Allah ba sam a wani wurin kuma za a tambaye su a ce ma salakakum fi saqar ko ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين to a wannan gurin an tambaye su an ce musu wai me yasa ku suke wannan wutar qalu sai su ce lam naku minal musallin ba mu zamo cikin masu yin sallah ba yana da fassara biyu ba mu zamo cikin musulmi ba domin al-musalluna sune al-muslimun sannan ba mu zamo cikin masu yin sallah ba a musulmin ne amma kuma ba su sallah walam naku nut'imul miskin ko ba mu zamo muna ce da miskini ba wa kunna naqudu ma'al kha'idin ko mun zamo muna kutsa ma
kowace irin barna tare da masu kutsa mata. In dai barna ce, to muna kutsa mata tare da masu kutsa mata, ba mu da aiki sai barna. Gidan giya mu ne kan gaba. Za mu zo ma mu ce mun sai giyar gaba ɗaya a ba kowa kyauta. Gidan mata kuma mu ne kan gaba. Na ga wani har an ba shi kyauta wai ya fi kowa zina duniya. Matan da ya zina da su sun fi matan da kowa ya zina da su duniya. Ko mace 1000 nawa na ya zina da ita? Na manta yawan adadin, amma adadin matan ba zai kasa mata 5,000 ba. Don haka yana cikin Guinness World Record. Shi yanzu ya bamu iyalin shi ma wani abun girmamawa, abinda za su riƙa alfahari da shi saboda lalacewa wannan zamanin. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Duk wata barna da ake yi tare da mu ake yin ta. Idan kuɗin hukuma ne, mu muka san yadda ake cinye kuɗin a zo kuma a ɓatar da su. A ga kuɗin sun zo amma kuma a ga sun ɓace, sun yi ko ƙasa ko sama kuma an kasa gane yadda aka yi da su. Su suka iya. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, ko mun zama muna ƙaryatawa ga yinin lahira. Muna caka da Allah daga duniya sai Kaduna. Menene? Ba mu da aiki sai ƙoƙarin tara duniya. Hatta a tana da kin ko har sai da mutuwa ta zo muna. Kwatsam sai ga mala'ikun mutuwa sun zo muna. Sannan muka gane ashe mun yi kuskure. A ba mu dama mu gyara, kuma inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. Law kuntum ta'lamun. Allah madaukakin sarki yace in ajalin Allah ya zo ba a jinkirtawa. Law kuntum ta'lamun, ina ma a ce kun sani. Ajali ya zo mutum zai rika kuka yana wayo wayo wayo, ya Allah ka taimaka mini, ya Allah ka taimaka mini, a ƙara mini ko da minti 2 ne, ya Allah a ƙara mini awa 1, zan zama nafi kowa biya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zan zamo mai bin sunna na ƙwarai. Wata mai yawon tsiraici, mai karuwanci za ta rika faɗi wayo ni Allah ka ba ni dama zan ja hijabi na zira'i 100 ƙasa ma in ana so. Da ko tsirara take yawo, tana ƙoƙarin jan hankalin maza ko? Wanda annabi ya ce mace idan ta sa turare ma wannan ta fita masallaci, ba fa ta je wajen disco ba ta je jami'a ba ta je polytechnic ba, ko ta je wata secondary, ko ta je wajen wani biki ba, a'a ta je ma masallaci aka yi sallah tare da ita, kuma sallar nan tare da annabi. Sallar nan a masallacin annabi cikin garin Madina tare da annabi. To in ta koma gida annabi ya ce ta je ta yi wanka, fa inna hazaniya, ita mazinaciya ce. Ita mazinaciya ce, a gurin Allah za a rubuta ta cikin littafin mazinata. To ina ga matanmu na ‘yan uwa musulmi, wanda ake tattanke jiki ko? Dattijo na kallo ‘yarci an ta tattanke jiki, ta tsuke jiki, ta fita ba abin da ya dame shi. Ga samari nan suna ta kawo mata hari bakin kofar gida ana ta fira ko? Ko da yake annabi ya ce za a cimma lokacin da ɗa namiji ma za a riƙa kawo mishi hari da motoci bakin kofar gida ana fira da shi kamar yadda ake yi da mata.
to haka al'amarinsu zai kasance. Sai ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim, lalle bai imani da Allah mai girma ba, dan shi ne haka ta faru gare shi. Yace wala yahuddu ala ta'amil miskin, kuma baya kwadaitarwa akan ciyar da miskini. Kun ga kwadaitarwa nan da nake ta yi a ciyar da miskinai, wallahi ba karamin abu bane. Akwai wanda sai ya cancanci shiga wuta, sai an ja shi ana batun sa shi wuta, sai a tuna da dabino da ya taɓa ba wani talaka, sai Allah maɗaukin sarki ya ce ya wannan dabinon ya rinjaye dukkanin zunubai ne, a dawo da shi a kai shi aljanna. Da yawa daga cikin al'ummar annabi akwai waɗanda sadaka za ta kai su aljanna. Aikin da suka aikata bai taka kara karya, amma wannan sadakar ita ce. Lokacin da almajirin ne yake bara, Allah faɗi yake yi, ina wanda zai ciyar da ni, in ka ba suwa Allah ka ba. Gobe kiyama zai faɗa maka ya ce lokacin da wannan almajirin ke bara, da ka bayar ba shi ne ka ba, ni ne ke faɗi ina mai ciyar da ni, ina mai shayar da ni. Ka yi tsuki ka juya ka ce kai da Allah, mutanen nan sun dame mu. Da ka ba suwa to yau ni kuma da na saka maka da aljanna, amma baka bayar ba, tsuki kai ka juya. Don haka yau ka jaye, baka cikin mutane na. Wala ta'amun illa min gislin. فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. Allah madaukakin sarki yace fa laisa lahul yawma hahuna hamim. A nan duniya saboda kudin shi taro ake kofa gidan shi, kullun kamar ayin mutuwa. Kullun kamar za a sallar idi bakin kofar gidan shi. Su ne manyan gari. Shine shugaban ƙasa ko shugaban majalisar ɗinkin duniya ko shugaban majalisar wallar duniya ko kuma ila a'a gwamna ne ko sanata ne ko menene matsayin shi na duniya, ko sarki ko basarake ko menene dai. Kowa na so ya matso kusa gare shi, to amma a wannan yanayin bai da wani abu. Wallahi mahaifiyar shi gudun shi take yi, ba ta son ganin shi. Mahaifin shi ma da ya haife shi gudun shi yake yi, matar shi gudun shi take yi, ƴaƴan shi gudun shi suke yi, kowa gudun shi yake yi, ba wanda ke son shi. Ya juya gabas, yamma, kudu, arewa, ko ina gudun shi ake yi, ya ga samaki. Wala ta'amun illa min gislin. Annan bai da wani abinci wanda yake ci face daga gislin, ruwan ƙuraza ne na 'yan wuta, ruwan ƙurji ne na 'yan wuta, su ne abincin da ake ba su. La ya'kuluhu illa al-khati'un, ko babu masu cin wannan abincin face waɗanda suke masu saɓon Allah. Mutanen da suke masu saɓon Allah su kaɗai ne ke cin wannan abincin. Ruwan ƙurji ne waɗanda da za a ɗauki ƙaƙaratun min gislin, wayannan ruwan ɗigo ɗaya a ɗiga a duniya, annabi sallallahu alaihi wasallam yace da ya ɓata ma mutanen duniya rayuwarsu ga baki ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah.
sa'annan idan suka ji suna neman abin marmari fa me ake ba su Allah madaukakin sarki yace azalika khairun am shajaratun adhalika khairun nuzulan am shajaratu zaqqum innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون لا حول ولا قوة إلا بالله Allah madaukakin sarki yace a zalika khairu nuzulan wannan shine mafi alkhairin abin tarbon bako am shajaratu zaqum ko kuma itaciyar zaqum wata itaciya ce ake kira itaciyar zaqum muguwar itaciya ce kowace itaciya tana fitowa cikin ƙasa ko ta ƙone cikin wuta to ita cikin wuta take fitowa innaha takhruju min aslil jahim tana fitowa ne can ƙasan wuta sannan in ka fitar da ita waje ta ƙone ita idan ka aza ta ga ƙasa take ƙonewa amma inda take tsira ta girma ta yi rasa sai cikin wutar jahim طلعها كأنه رؤوس الشياطين dan itaciyar guda idan ka dibe shi saboda muni kamar kan shedanu Allah dai ya san yadda siffar wannan itaciyar take ta kai gaya ga muni a wani gurin kuma Allah madaukakin sarki yake cewa inna shajarataz zaqqum ta'amul asim inna shajaratuz zaqqum ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun kaghalyil hamim khudhuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم Allah madaukakin sarki yace inna shajaratas zaqqum kaga shi dan aljanna ga irin itacen da yake amfani da su can ko to shi dan wuta shajaratus zaqqum ce wadda dan itaciyar kamar kan shi danu yake to Allah ya ce ita abincin masu saɓon Allah a duniya inna shajarataz zaqqum ta'amul asim ita ce abincin masu saɓon Allah kaga a can aljanna ana tatsa musu lemu ko a tatsa musu mangoro a tatsa musu menene suna sha cikin ni'ima to ita wannan kalmuhul haka take kamar narkaka kwalta ga ta baki kirin kuma ga ta da zafi kuma sai an narke kwalta inda take ko wanda bai sani ba ya je wajen waɗanda suka yi aikin titi za su faɗa mishi da narkaka kwalta take to kwaltar duniya kenan fa to kamar narkakkiyar kwalta take كالمهل يغلي الحميم كالمهل يغلي في البطون كالمهل kamar narkakke da abin nan kwalta yake idan mutum ya sha zai kama tafasa can cikin ciki yake za ka ji abuna ta tafarfasa kana jin kamar an buɗe tukunya tana farfasa a cikin ciki ne Allah ya ce mala'iku ku zuhu fa ataluhu
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم yace ku rike shi ku je ku kai shi can tsakiyar jahim